danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon fim. So rike mini ƙauna karki sakar mini na buɗe miki raina zo ki shiga. So rike mini ƙauna karki sakar mini na buɗe maka raina zo ka shiga. So asali na sakin farko kallon nune bawa sai lafazi mai daɗi kalmar so ai furtawa in ra'ayi ya zo ɗaya soyayya ai kullawa ranki nake da bukata ko zan samu shiga. Ka furta mini kalmar so mai daɗi da nagarta, jin lafazin kai sani nishaɗi raina ka faranta. Ni zan baka tukwicin soyayya zan maka kyauta, na yi na'am da batunka zo ka bugan ganga. So rike mini ƙauna karki sakar mini na buɗe miki raina zo ki shiga. Ƙaunar ki na rike da ke abadan babu cin zarafi. Ƙaunar ka na rike ni da kai abadan babu cin zarafi. Kina saka ni jiri in ki kai mun fari mai ido daga tsallo. Ki ne ke yi wasu ba canjin da ra'ayi ki ɗaya jallin jallo. Wanda ya yi katsalandan cikin soyayyar miya tara a zallo. Da sanki na yi rugu ke ma ke lura da ni a soke mun asabi. So ka jara ga mata na bi ka a baya ko ina mu tafi. So rike mini Kai na miƙa wa suna gaba ɗaya ni ba ni yin hasafi. so rike mini In ka na yi mini kallo na so duka sai damuwa ta tafi. so rike mini Ni da kai nake yanzu cikin raina kai kake sharafi. farin ciki har da kullum kike bai wa raina marar adadi. Ki na zaɓa ki zamto uwar ‘ya'yana baki da madadi. Zan yi ta sanki a raina a yau da gobe har bayyanar mahadi. Fushin kiki saka raina duhu da makarwata yana kwasifi. Ƙaunar ki na rike da ke abadan babu cin zarafi. Ƙaunar ka na rike ni da kai abadan babu cin So zarafi. rike mini ƙauna karki sakar mini na buɗe miki raina zo ki shiga. So rike mini ƙauna karka sakar mini na buɗe maka raina zo ka shiga. Danna subscribe kana ku
danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da